Wanga irin bala'i ko me ya je ciwo ne ya zo mana gida ya sake mana bala'i wanga wani irin rayuwa ne. A'a kai kenan haka na kake ko lokaci kai ta kaje ka ciwo ciye wani irin abu kenan wanga wani irin ciye ne. A'a wanga wani irin ciye ne ka je kana tun mutane ciye can ko me ya je ya ciwo lahiya mai gida lahiya me lahiya ka je ka ciwo kenan. Me gida me ka ciwo me ka ci. Wa alaikum salam bala ga yanan da ya je ciwo ya je ya ciwo bala'i mutane lafiya me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wanga ba abun zama bane mu dauke shi mu kai shi gidan asibiti za mu je koko taimako mu je taimako mu je kama mar shi mu je me gida wallahi